minhajul muslim na Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi, Allah ya masa rahama. Mun kai gabar da malam yake magana akan haƙƙin mutum tsakanin shi da makwabcinsa. Haƙƙi ne na makwabci ya taimaki makwabcinsa idan ya nemi taimakonsa. Wa ya'udahu idza marida, ya ziyarce shi idan ya rashin lafiya. Wa yuhanni'ahu idza fariha, ya taya sa murna idan ya samu kansa cikin farin ciki. Wani abin jin daɗi, an mai haihuwa ko ɗansa ya samu nasara wani abu, ko kuma wani abu da ya samu ci gaba a wurin aikinsa, wani abin da cin nasara ya same shi, to a taya shi murna. Wannan yana ƙara so tsakanin mutane. Idan abun alkhairi ya samu mutum, ka taya shi murna, ka nuna ka ji daɗi, ka ji daɗi da wannan abin ya same shi. Nan ya haƙurtar da shi, shine mai ta'aziyya idza usiba, idan wata musiba ta same shi, aka yi mai rasuwa ko wani ibtila'i ya same shi, ko ruwa ya rusa masa gida, ko kuma wani nasa ya rasu, ko wani abu nasa aka ɗauke, ko makamancin wannan, wani ibtila'i ya same shi, to ka haƙurtar da shi. Ka haƙurtar da shi ta hanyar ba shi kalmomi masu daɗi, ka nuna mai ya haƙuri, ka nuna mai insha Allahu Allah zai musanya abin da yake mafi alkhairi, ka ba shi kalmomin da za su kwantar masa da hankali. Sannan kuma yana daga cikin ta'aziyya ka taimaka masa. Kila ruwa ya zo ya kwashe gidan shi, ya kwashe kaza, ka san yana da buƙatar, kila yana da buƙatar ɗan kwanon da zai sa ya ɗan rufe katangar dan kada, yana da buƙatar abinci, yana da buƙatar kaza, a yi mai duk abin da zai kwantar mai da hankali, shine ta'aziyya. Yana daga cikin haƙƙin makwabci akan makwabcinsa.